wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. So a yau bidiyon mu na yau mun zo muku da wani ingantaccen magani. So shi wannan magani ne wanda za ku yi amfani da shi ko maza. Za ka ga cewar wani da zarar ya kasance lokacin saduwarsa da matarsa ya zo, a lokacin da suke saduwa da matarsa sai ka ga wani bai wuce minti 1, minti 2, minti 3 sai ka ce zakara ba. A gaskiya dan uwa kana cikin hatsari sosai. Ya kamata a ce ka gane dan uwa, wannan fa minti 1, minti 2 da kake amfani kana saduwa da matarka, kana bata cikakkiyar ba ta samun cikakkiyar gamsuwa a gare ka, to gaskiya kana cikin matsala. Dole ne ya kasance cewar tsakaninka da iyalinka za ka ga cewar babu zaman lafiya, domin cewar a lokacin da kai ka riga ka kawo to kuma ita bata kawo ba, to gaskiya dole ne a samu matsala a tsakaninku. So wannan dama ce wacce in dai ka tsaya ka yi amfani da wannan, insha Allah ka bi yadda muka gaya maka kai, to ka huta zuwa ka sai bega ko ka sai kwayoyin da suke kashe mutane ma gaba ɗaya, wanda yake cewa za ka ga cewar waɗannan kwayoyin sun saba wa doka, wanda cewar waɗannan kwayoyin kun tabbatar da cewar shan su ba abu ne mai amfani ba. So ya kamata, so abinda ake so a nan gurin, ana da bukata ka samu lemon tsami, sai ka samu Nescafe. Idan ka samu Nescafe sai ka samu Coke. Idan ka samu Coke sai ka hada su. Idan ka samu shi wannan Coke din yadda ake da bukata, sai ka samu kamar irin karamar roban nan, sai ka samu rabinsa. To idan ka samu wannan, za ka ga cewa wannan karamar roba ta Coke sai ku samu sai ku shanye rabi kawai, ko kuma ku zuwa da rabi, sannan sai ku samu sai ku raba shi biyu. Shi rabin sannan sai ku samu lemon tsami shi ma kamar guda 2, sannan sai ku je ku samu Nescafe. Idan kuka samu Nescafe, kalan Nescafe din da za ku samu irin dan awo din nan, wannan na gwangwani, ko kuma ku je ku samu akwai na wata katuwa leda ba na siririyar jakan nan. To sai ku samu sai ku juye a kofi. Idan kuka juye a kofi, lemon tsamin sai ku matse shi a ciki. Shi kuma wannan Nescafe din sai ku samu sai ku zuba kamar cokali 1 a ciki. To sai ka gauraya ka kada shi sosai. Idan ka kada shi sai ka shanye. To bayan minti 30 insha Allah zai fara yi maka aiki, kuma wannan zai baka dama insha Allah ka dai jaraba abin, domin wannan mu jarrabin ne, mun riga mun jarraba shi. Za ka ji daɗinsa sosai, kuma idan kai so ɗaya za ka iya ɗiban tsawon wani lokaci ba tare da ka sake yi ba. Mun gode sosai. Amma da Allah, wannan idan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙara, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma muna da buƙatar ku danna mana liking akan bidiyon mu, domin shine zai tabbatar mana da cewar kuna gamsuwa da su waɗannan fina-finan da muke kawo muku. Mun gode sosai.